Tarbiyya ta Allah ya ainin da haƙi mai sufa da cikar kamala ɗal'adin nurin muɗalsam bayyanar ka cikon risala banda annabuwa ka ji zati na kiransa da girmamawa. Kun ga rana ko yamma ko da dai san baya komai bayan lamarin ma'aiki dole ne na faɗa da maimai ni kashi na fahimta fada tilas in yaba mai dan uwa jirin baɗarsa a ma'aiki shugabana. Sallama Ismail a'azam annabin kadari da girma kofar rama da tsira saka ne karshen karama fada ne ya mai ɗagawa na taho kofar salama zuciya ta kai take so banda kai na manta ko